kawaye su dinga gudun ka, su dinga ganin ka you see as a threat, suna ganin ki kamar wata barazana, kin kaso na ki auren ne kuma za ki zo ki kwace musu mazaje ko kuma wani abu makamancin haka. Gyaran zamantakewa a cikin al'umma dukkanin fallolin rayuwa ya shafa, ba kawai sai a cikin aure ko a surukuntaka ko ƙawance ko makotaka ba. Musantawa da baiwa kalmar bazawara wata ma'ana ta daban ita ce tsangwama ta farko da matan da ya mutu suke fuskanta a cikin al'umma. Shi ya sama a wannan makon muka yanke shawarar cewa yadda wasu a cikin al'umma suke yi wa wasu matan da auren su ya mutu wani kallo na daban. Duk yadda kuka kai da jin zafin cewa auren wance ya mutu ko wance tana zawarci, bai kai fa irin yadda zafin ita take ji a cikin zuciyarta ba. Walau da tana cikin jin zafin mutuwar auren ko kuma wataƙila zaman azaba da guba a cikin auren, fitowar a ganinta shine masalahar-ta. To ku menene naku? Wannan zaɓinta ne ba rayuwarku ba, kuma zaɓinta ne. A hirar da muka yi a ɗan tsakanin nan mun gano cewa suna cikin matuƙar jin zafi yadda ake tsangwamar su da kuma yadda ake nuna mata cewa ba su da wani muhimmanci kawai saboda auren su ya mutu, ba tare da sanin ainihin ciwon da yake cikin zuciyarsu ba. An dai cewa ga a bakin mai tafi daɗi. Bara mu ji muku me wannan baiwar Allah ta ce domin ku ji ta bakinta. Wato ta ce matsalolin da mata suke fuskanta shine kyara, tsangwama, rashin yarda daga wajen mutane. Yawanci shine abubuwan da mata auren su ya mutu suke fuskanta yanzu a cikin al'ummar mu. Za a kyare ki, za a tsangwame ki, ana ganin kawai kin kashe auren ki ne don ki fito ki yi yawo ko bariki ko wani abu. Ba a san dalilin da isa kika fito daga cikin auren naku ya mutu ba. Abin ma ya fata azara ga wanda ba ta da aiki. In wani auren nata ya mutu zai kore ki da ke da 'ya'yan, ya wanke hannunsa da ganki daga 'ya'yan, kin zo gidanku bayan da zaki yi ki zauna kamar dai an ɗan kara ki ma za a dinga yi, kamar alfarma ma a gidanku za a dinga nunawa ana yi miki. Wani lokacin ana cewa duk daɗin gidanku gidan miji ya fi, amma fa wani lokaci wannan auren kwata-kwata ne ba zai yiwu ba. Akwai auren duka, auren zagi, rashin ba da basic necessity in life. Wani ba zai baki abinci ba, babu abinci, babu gurin zama, duk ke zaki. Ga emotional abuse, ga psychological abuse, har su financial abuse duk akwai su a ciki. To fi sabilillahi wannan ya za a yi ki zauna a cikin irin wannan auren? Ba zai yiwu ba. Dole mu ma kanmu, su ma kansu mata sun yadda cewa zaman auren ya fi, amma akwai zaman auren da ba zai yiwu ba ne ba gaskiya. Baka san kaddarar duk wata mace da kaga aurenta ya mutu, baka san kaddarar da ta fito da ita daga cikin gidan miji ba. Babu macen da take so ta fito daga gidan miji, to amma an kaga ta fito, ka a kyare ta, kar a wulakanta ta, saboda baka san menene abin da ya koro ta daga cikin wannan gidan nata ba. Kowane fanni na zamantakewa yana da dokoki da aka shimfiɗa a cikin addini. Malam Daurawa yake cewa ya kamata mu san cewa abubuwan duka guda biyu kaddara ne, mutuwar aure da mutuwar miji. Kuma musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya tsaya wajen kula da bazawara da kuma kula da maraya, to ladansu daidai yake da wanda ya tafi jihadi a tafarkin Allah, daidai yake da wanda ya daɗe yana sallar dare ko ya daɗe yana azumi ko ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi. Ladansu ɗaya a wajen Allah da wanda ya tsaya ya kula da haƙƙin bazawara. Saboda halin da zawara suke shiga ciki bayan mutuwar aure ko bayan mutuwar mijinsu, akwai abubuwan tausayawa. Domin in kai za ka iya kasa zawarawa kashi-kashi. Akwai wadda za ka ga mijinta ya rasu ya bata da 'ya'ya, wata kuma mijinta ya rasu ya bata ta yi shekaru, wata kuma ta tara 'ya'ya ta tara shekaru, wata kuma sau ta gawawa ne. Wannan ya sa a musulunci aka hana takura mata wajen yin aure na biyu. A bata zaɓi, a kuma bata dama, domin ta taɓa yin aure inda daɗi ta sani, inda wahala ta sani. To don gudun kar a jawo wa kai magana da kuma wata tsangwama, su ma matan da auren nasu ya mutu akwai matakan da za su iya yi domin kyautata rayuwarsu ta zamantakewa a cikin al'umma, don ma kar su faɗa hanyar da mutane za su dinga musu wani kallo na daban.
wa'inda matakai ne wannan. Su kuma matan su kasance suna yin abin da ba su zubar da mutuncinsu ko darajarsu ba. Kar ki zamo shashasha ko sakare ko kina yin abubuwan da bai kamata ba a cikin gida ko kuma kina yin faɗa ko rigima. Idan mace auren ki ya mutu, duk mace da aka samu da kamun kai aka santa, to idan auren ki ya mutu ki kama kanki ki zauna lafiya da mutane, kuma ki san yadda za ki karfafa wa kanki saboda kar a dinga binki da sharri da tozarci. Kar ku manta dai, kaddara rayuwa tana kan kowa. Masu iya magana sukan ce kowa ya iya Allahnsa ya wanke. Ba mu gama da wannan babin ba, sai ku kasance da mu a mako mai zuwa inda za mu ci gaba ta hanyar duba irin matsalolin da ake samu tsakanin matan da aurensu ya mutu da suka koma gidan iyayensu da zama, tsakaninsu da iyayen nasu ko kuma da ƙannansu ko kuma da sauran 'yan uwa da abokan arziki, da kuma su ma yadda za a warware wannan zaman. Sai ku biyo mu.